lokacin assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin duniyar taurari. Shirin duniyar taurari shiri ne da yakan zaƙulo taurari wato mawaƙa, makaɗa, marubuta, masu shirya fina-finai da masu ba da umarni, kai da duk masu ruwa da tsaki a cikin wannan duniya ta Kannywood wato ta shirya fina-finan Hausa. Sunana Jamilu Musa Mai Shanu, kuma ni ne zan jagoranci shirin. Masu kallon ma daidai wannan lokacin kamar da kuke ganin mu muna tare da wata shahararre 'yar wasar Hausa wato 'yar wasar Kannywood, Malama Balaraba. Shahararriya ce wurin taka leda, wurin taka rawa da dai duka sauransu. Na san dai kada in cika masu sauraro da surutu, ya kamata in ba ta dama wato ta gabatar da kanta. Na san masu sauraro za su san wace ce Balaraba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To sunana Balaraba, amma dai sunana na gaskiya Barira Muhammad. Ni 'yan Niger ce ba 'yan Najeriya ba ce, watan kina tsallakuwa ni. Ina ra'ayin harkar Kannywood a Niger ne, saboda harkokin Kannywood suna burge ni, suna ban sha'awa. To a takaice za mu so mu san takaitaccen tarihinki. To, a gaskiya dai lokacin ni kawai ni ce mai bi mu babba a gidanmu, amma a mutum ni ce babba. To, ina dai gaskiya gida ina ra'ayin Kannywood, wani bi in na ji waka ina ɗaukowa in ɗora bisa da wadda ban iya ba dai haka na haka. Kuma a harkar fim ina tara ƙanne na in ce ai ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. To sai lokacin gaskiya ban da kowa a Najeriya. To akwai dai wani yaro da ya zo can yana son ya yi ɗinki a nan Niger. To sai da ya zo bai da masarki a gidanmu, bai da masarki a Niger din. To shi na nan shi shiga gidan makwabta, shi shiga gidanmu, sai ga kawar ina tara kannena ina cewa ai haka kaza, haka Jamila na ta yi, haka Fatiwa shi ta yi, haka kaza. Sai ce mini Barira, ya kamata gaskiya a ce kin tafi Najeriya kin yi harka industry. Ce mishi wa a gare ni Najeriya. Sai ce to ai ni ma dan Najeriya ne, zai iya kai ki gidanmu ki rinka tafiya ki ma kina koyan harkar waka daga nan ki shiga harkar film. Ce mishi kai an ci fa abun da wuya. Yace amma duk abin da kin kasa da ranki zaki iya. Mama na jin mu, ashe ita mama mu ba ta sa abu. Sai ni ma maman mu magana, nace maman mu kinji. Tace mi zai kai ki Najeriya? Ki da ko da nan zuwa Illela baki taba zuwa ba, mi zai kai ki Najeriya? Sai nace mata to ai Awwala ya ce mini zai kai ni gidansu in zamana in je in koyi harkar waka saboda ya ga ina son harkar wakar. Sai dai ce mama ai wannan kuma ko menene ya same ka daga Allah ne, amma matsalar dai guda da kun ce ban san kowa ba, ban taba zuwa ba, wannan kam shine matsalar. Sai Awwala ce bari shi mata magana, saboda gidanmu na an ka bashi daki ya kama haya nan cikin gidanmu shi na dinki kamar ya zan dan gida. Saboda kuma mama shi in ta kira muna waya da ita muna gaggaidawa. Sai ce ai shi na da aboki wani da ake ce ma Awwala Eskigal nan Sokoto. Mama ta ce ita dai tana jin tsoro in shigo Sokoto, saboda harkar Najeriya ba ɗaya bace da ta Niger. Na ce mata haka ne. Kai sai da dan ku kusa yin wajen sati 3 ne zuwa 4 ana masa maganar. Ta ce to yayi kyau, ba matsala, ta dai za ta taya ni da addu'a isu a kira mama Awwala ayi min magana. To shi kuma mama shi Gwarbawa take ba Sokoto take ba. Kuma shi wanda yake so shi hada ni da shi Sokoton yake. Sai ya an ka ba su an ka amshi number Awwalu an ka kira shi an ka ce kaji ga wanda za ta zo za ka koya mata, mama ta ɗauki amana ta mukami. Ya ce mata to yayi ba matsala. Ne shigo mota, ban san shi ba, bai sani ba, a waya muke chatting da shi Facebook WhatsApp din. Ni shigo mota na su ina zawa ni kira shi na ce mishi gani tasha, ce min to yayi mai mashi ya kani waje kaza ya kani. Muna nan dai sai na kira mama Awwalu. Sai ta ce mini kina ina an ce mata ina da Sokoto. Ta ce min to ai ita ba Sokoto take ba, ƙauyen Sokoton take. Sai ni ce to ni dai to gane Sokoto.
sai ta ce min to yayi in kira Awwalu ne ime magana cewa da shi dan danta sai ni kira shi sai ce mini to ai ba matsala amma nan Sokoton sun san mutane sai an kawo Awwalu ce min zan zama wurin shi dan na wurin shi na fara koyon waka to ka san abun in ba hankuri kuma ka san ko menene dole sai ka hankuri to gaskiya da Awwalu na fara koyon waka Awwalu Eskigal ke to kaɗan zan mai da ke baya a cikin zancenki kamar yadda kika ce tun kina gida kina da sha'awar to me ya ja ra'ayinki har kika ji kina da sha'awar zaki iya shiga gaskiya abin da ya ja ra'ayina shine na ga Fati Niger ita ma ta shigo saboda ita yar garin ku ce daga turoki na fahimta shine yasa sai kuma abun da gaskiya yana burge ni wani lokacin da muna makaranta abun na yawan burge ni sosai sabida shi abun ka san in ka sa abu da rayuwarka ko da wani lokaci ko ai maka magana abin nan bai fita daga rayuwarka to shine abin gaskiya ban shawa sosai har yasa ni shigo Sokoto ni shigo Najeriya sau kamar yadda kika ce kin fara zuwa wurin shi Awwal Kigan din da kika zo wurin shi waka kika fara yi ta rerawa ko kuma iya gaskiya waka na fara yi ta rerawa saboda Hausa na ba ɗaya da Hausan Najeriya ba ne har yanzu ma. To yana koya min ne iya aza ni kuma sai in bi bayansa. Haka muke yi da ni da shi. A takaice dai kin ɗan yi wasu waƙoƙi kafin komai. Gaskiya kafin in fara waƙoƙi amshi nake. Amshi? Ina amshi. To daga baya da kika goge daga amshi din sai kika fara rera waka ki ta kanki kenan. To ina rera waka na. Saboda gaskiya dai a cikin rera waka na amshin yafi yawa. Kamar yadda kika kasance mawaƙiya, wace irin waka ce a cikin salon waƙoƙin da ake yi? Kin san akwai fanni na waƙoƙi kamar yanzu zaka iya yin waka ta soyayya, wani zai yin waka ta sarauta, waƙar aure, waƙar hip hop da dai duka sauransu. Kamar da kika kasance kina yi ma wasu mawaƙa amshi, wace irin waƙa ce kike jin tafi burge ki idan kika yi ta? To gaskiya waƙa da na fara yi ta farko ita ce bege. Waƙar bege ita kika fara yi. To wace ce kike jin ta burge ki hankalinki zai kwanta idan kika ce za ki yi ta? Gaskiya waƙar begen ɗin na fi jin daɗin ta saboda ita ce waƙa na ta farko. Ke waƙar bege kamar in ce ita ce waƙar da kika fi so idan za ki yi ta za ki ji ta hankalinki ya kwanta da sauransu. Gaskiya. To daga rera waƙa nan kaɗai kika tsaya ga rera waƙar ko kuma akwai wasu abubuwa da kika shiga yi a cikin industry? Gaskiya ba rera waƙa ba ɗai. Ina video na waƙoƙi har yanzu su nake yi bidiyon in waƙoƙin gaskiya. Saboda a bidiyo na farko na waƙa shine nayi da mun ka yi tare da Oga Visible. Shi Kabir Visible shi waƙar da kuka yi bidiyon ta mai suna nayi kenan. Gaskiya. To yaya kika ga waƙar da yake ita ce waƙar ki ta farko ya kika ji lokacin da zaki bidiyon waƙar? Gaskiya na ji daɗi sosai kuma abin da baka taɓa yi ba. Ba a taɓa haska maka kyamara ba. To na dai ba su gudunmuwa gaskiya akan abin da duk za ka yi ka yi shi da zuciya ka wadda gaske kake yin sa. To shi ne sa da ya kira ne ce min akwai bidiyon inda zamu na ji daɗi sosai saboda yau gani za a haska gani za a haska mun kyamara ɗin. Da yake kin daɗe bayan kyamara kina acting ɗin kina ganin abin ya burge ki kina da sha'awa ga wannan abin duk da cewar haka nan abin bai baki matsala ba lokacin da zaki fara yi? Gaskiya ban samu matsala ba. Baki samu matsala ba kawai tunda kina da ra'ayi da abin kuma kamar kin saba yin rahazal bayan kyamara yanzu dai bambancin kawai za a aza miki kyamara ne ki zo gaban kyamara ki yi ta kenan. Gaskiya shine kan bambanci. To ya kika ji da kika yi wannan bidiyon na farko? Gaskiya na ji daɗi sosai saboda ma har sauri nake yi in ga bidiyon din. Okay, to da kin kalli bidiyon ya kika ji?
Gaskiya bidiyon ya min kyau kuma wallahi na ji daɗi sosai kuma shi na fara ainihin turawa gida. Ok, daga wannan bidiyon kuma nan kika tsaya ko kuma kin ci gaba? A'a, na kam ci gaba kam. Na yi bidiyon ɗin ne sosai saboda bayansa da ni bidiyon ɗin daga baya kuma an ka ƙara kira na an ce min in zo mu wani bidiyon tare da wanda ake ce ma kwana. To bidiyon ɗin bidiyo na soyayya ne. Yana son mu bi ne mu kuma ba ma son sa. Ya zo wajen wannan ta guje shi, zo wajen wannan ta guje shi. Gaskiya bidiyon na koshi na ji daɗin shi sosai. Malama Balira, kamar yadda kika yi wa masu kallon ma da wannan lokacin bayanin cewa wannan bidiyon da kuka yi da ke da kwana wanda yake bidiyo ne na soyayya ya kawata zuciyarki, kin ji daɗin shi duk da cewar yana son ku ba ku san shi, dama ai halayya ce ta mata suna sha'awar wanda yake son su ba su san shi. To saboda irin garashi da kuka yi shi ne ya ƙara burge ki a cikin bidiyon. To bari mu bar wa masu kallon ma lokacin su ma su kalla domin su ga wannan bidiyon. Daure da Allah ki tausaya, ki amshi so ki adana. Kai haƙuri ka tausaya, soyayya ba ta gabana. Da son ki na taho ki agaza mun, kare da ki bar ni da shawiya. Soyayya sai da ra'ayi, babu son ka a zuciya. Ki taimaka ina cikin wani hali, a takure ba na iya wale. Ki ce da ni amshe ga makulle, cikin sauki babu jidali. Kai haƙuri ka daina bina, ba a so sai akwai dalili. Me yasa ba ki tausayi na, ki amshi so idan da hali. Yau ni na ganta kaina, je ka can duniyar da fili. Wai ni me na rasa ne, ni da kaina ina sa'ale. Gashi so bai san daidai ba, shi yasa ne nake tunani. Ina ta binki kina ta sauri, me kike so zanyo da hannu? Lala bana buƙatar komai a kanka, ko da akwai ni zan yi haƙuri. Zan zama bawanki yar saraki, yanda kike so ni zaki mulki. Sai da shiri in za a yi yaƙi, ka san da kogo shi ke hayaƙi. Sunanki ne in na buɗe baki, Ka ganai muka tsaki, ki mini duka na zama jaki. in na bar ka ban yi laifi ba. Barkamu da dawowa, wato kamar yadda masu kallo suka kalli wannan bidiyon da kuka gabatar, wato waƙar soyayya. A cikin wannan bidiyon ina so in yi miki wata tambaya. A cikin wannan bidiyon kamar yadda muka kalle shi, na ga kin nuna kamar baki son shi da gaske din, duk da cewar waƙa ce amma alamanki ya nuna cewa duk wanda ya kalla zai san cewa baki son shi. Ya kika yi wannan acting din kika zamo abin kamar da gaske? To, ka san ita sana'a. Saboda ni gaskiya harka na ta industry na ɗauke ta sana'a. Kuma duk abin da kake ganin ci gaban ka ne in Allah ya yarda, ya kamata ka bada ƙwarin gwiwa akan cewa abin nan da kake yin shi ka nuna ko da gasken kake yi. Saboda yanzu in wani yazo wanda baka son sa, ai nuna masa kake baka son sa. To shine abin ya zo, ni ma nake son ni ma in nuna akan cewa abin ka wanda gaske ne. Baki son shi. Kamar da gaske din ne ba na san shi. Shi yasa ban sa wasa ba, saboda duk haraka in ka shigo da ita in dai da gasken kake yi, ka rike ta a matsayin sana'arka, baka duka shi da wasa. To shine mun ka zo fannin aiki, ina so in ba da ƙwarin gwiwa da zai sawa a ce ai abun ga kamar da gasken ne. Kuma mutane sun ka dibe shi za su iya gani shin da gasken ne ko ku a'a. To shine yasa nake yin abun kamar da gasken ba na son sa. Ok, ina ganin dai hakan shi ne ya mai da ke shahararriyar wato 'yar wasa, kamar yadda yana da kyau idan za ka yi abu ko me kake yi ka mai da shi kana yin shi da gaske, shi zai sa ka ci nasara a gare shi. Kamar
tunda a waƙar cewar aka yi ke baki son shi, to sai kika ɗauka cewar ke baki son shi din, duk wanda zai kalla ya kin nuna mai cewar baki son shi. To haka ne, ba wai ke kaɗai ba, na san ko masu kallon mu a daidai wannan lokacin wannan waƙar ta burge su. To kamar yadda kuma zan ɗan kuma baya da ke kaɗan, yadda kika ce waƙar da kika fara ita ce waƙar da kuka yi da Bizibul wato mai taken nayi. Ita ma ya kamata mu baiwa masu kallon mu damar ita ma su dan kalle ta su ga irin rawar da kika taka a waƙar ki ta farko. Duk da cewa na farko ne amma dai za su iya ganin irin rawar da kika taka. Nayi wallahi nayi wallahi nayi ya musu nayi to fadakarwa muke a ciki muna hawa kiɗa daidai da ke daga zuciya fita a baki a hankali ba kamar yaƙi cikin salo karkuce maroƙi da mai kuɗi da bawan sarki mun guji mummunan aiki ƙarshen gudu a ƙwaryar ɗaki Allah wadaran ka munafiki in ka ki ka daina kai a ciki. To masu kallon a daidai wannan lokacin da kun kalli wannan wakar ta Kabir Bizibul da suka kasance da tare da wato bakuwarmu ta yau, ko kuma in ce tauraruwarmu da muke kasancewa da ita a cikin wannan shirin a daidai wannan lokacin. Kun saurari wannan wakar da yake ita ce wakar ta farko, amma kun ga irin rawar da ta taka a cikin wannan wakar. Idan ka kalla ma ba za ka ce ita ce wakar ta farko ba, za ka ɗauka ta daɗe tana yi a cikin wannan. To hikima ce dai da Ubangiji yake baiwa kowane ɗan adam. To a daidai wannan lokacin za mu ɗan koma, ko kuma in ce za mu yi waiwaye adon tafiya, duk da cewar ba koma baya ba ne, ado ne na tafiyar da muke yi. Kamar yadda kika ce zuwanki na farko a nan garin waka kika fara yi, kuma kika ce wakar begen da kika fara ita ce wakar da kike jin shauki, ko idan kin ji ta, ko kuma wakar da take kama jikinki. To ko za mu iya jin wannan wakar daga bakinki, saboda Hausa suka ce waka ga bakin mai ita tafi daɗi. To waka dai ita ce dai mai taken suna mai babban girma. Ko za mu iya jin ta daga bakinki kaɗan daga cikinta. Mai babban girma, annabi mai babban girma. Takenta shine annabi mai babban girma. Kamar yadda muka ji wannan sautin shine launin wannan wakar da kika fara yi ta begen yayin halitta. So ba tare da bata lokaci ba, za mu so mu san wayanne irin kalubale ne kika haɗu da su, duba da cewar duk abin da kake yi a duniya za ka haɗu da kalubale, za ka haɗu da akasin haka wato nasarori. To yanzu za mu so mu fara sanin kalubalen da kika haɗu da su a wannan sana'ar take ta shirya fina-finai wato Kannywood. Duk da cewar duba mafi yawan al'ummarmu sun fassara wannan sana'ar wata fassara ta daban. To kewaye irin kalubale da kika haɗu da su, ko da ga iyaye ko 'yan uwa ko abokai? To kasa ita harkar industry an ɗauke ta kamar harkar banza. Balantana mace in an ga kin shigo ta za a ce ai wanci ai karuwanci take yi. Ya haka gaskiya. Kuma bale ni da na tsallako na shigo Najeriya, za a ce ai karuwanci take yi. Can ma gida ana ma mama ta magana za a yi ki baro ya rikita ta ko ta shigo ba ki san halin da take ba. Wasu ma ana ji ana cewa ai ba harkar waka nake ba, na dai shigo ne bariki menene ka gane. To shi gaskiya harkar industry ba irin fahimtar da mutane ke mata bane, ko ku in ce wasu mutane. To in yanzu ma an ka tambaye ni kawai haka kawaye in zan yi suna ga komai haka tambaye shin wani irin aiki makaranta take yi ko mai ce a makaranta ta ita ce waka. Waka kike yi to wani na dibin ki da wata manufa. Ai waka zaka tasowa daga wani gari ka taso ba ma gari ba ka tsallako ka zo har garin Najeriya ka ce waka kake yi. Ai yanzu waka ba a dokata da muhimmanci. Saboda in kai riga ka shigo harkar industry, wasu mata ke sawa, wasu ke bata wasu. Wata zaka shigo ce maka ai wata zaka ganta daga zuwa ta shiga cikin studio ai waka nake yi me, za a ga tana yin tafiya jikinta tsirara, tana sa wasu kaya wanda bai kamata ba. To lokacin za a dibe a ce ai dama an ce waka harkar industry karuwanci. Dama ai Hausa suka ce wake daya yake bata gari. Gaskiya.
Wallahi to ni dai gaskiya na shigo da kafar dama, kuma yadda mutane ke ɗauka harkar industry yadda take gaskiya ba haka bane. Duk abinda mutum ya shigo da shi dama da shi ka shigo. In aka ga mutum an ka ce ai wane industry yake yi wani ɗan iska ne, to da shan matan a batan shi ya shigo. Saboda harkar industry gaskiya ba haraka bace ta yadda mutane suke tunani. Kamar idan na fahimta ita harka ce wadda mutane ke shiga domin su faɗakar ta wani gefe, domin idan kana yin wani kuskure su gyara maka, idan kuma kana aikata wani abu wanda yake da kyau su nuna maka cewa abin na da kyau ka ci gaba da shi. Wato kamar malamai ne wanda suke cikin industry. A bayaninki na fahimci cewar idan kaga wannan lalatacce ne aka ce yana harkar industry, a'a ba wai industry ce ta lalata shi ba, ya shigo da lalacin shi ne. Duk mutum manufar da shigo da ita a industry da ita zai tafi kenan. To kafin mu je ga nasarori, wani irin fata ne zaki wa masoyanki da suke kasancewa ko suna son waƙoƙinki da irin bidiyon da kike yi suna son shi, wani irin fata kike masu? To a gaskiya ina ma masoya na fata alkhairi, kuma na ji daɗi sosai da ya zama to da in aka ga bidiyon ɗina ana yaba sosai kuma ana ganin abun yayi. Gaskiya na ji daɗi sosai kuma ina musu fata alkhairi, sai dai kawai su taya ni da addu'a kamar yadda sun ka saba, ci gaba da kuma samun miji na gari. Haka ne gaskiya, fatan duk kowace ɗaya mace ta kasance wato gidan aurenta. Haka mu ma muna miki addu'a Allah Ubangiji ya zaba miki miji na gari. Amin ya rabbi. To sannan wace irin nasarori kika samu shigarki wannan sana'ar ta Kannywood? To gaskiya na samu nasarori daban-daban, saboda na samu abinci na a cikin industry, kuma har gobe har jibi ina samu. Nasara ta guda ita ce gaskiya lokacin ban taba zuwa Kano ba, gashi har na samu zuwa Kano, har na haɗu da wani da ake ce ma Alugun Zak. To na haɗu da shi ya ce mun na yi rijista na yi komai, ina ganin ku na ci gaba. Shine yanzu kuma nan insha Allahu ina tamahar zan fara fina-finai da yarda Ubangiji, an kuma aure ya zaka to. Duk wanda ya fara zuwa kenan da shi za a tafi kenan. Gaskiya kam ita harka wannan in dai ka yi ta in lokacin ka na aure zaka ƙara ka je ka yi shi. Gaskiya to za mu so mu ga ko fina-finan ki irin rawar da zaki taka a cikin fina-finan, duba da cewa wannan harkar waƙoƙin kin taka rawa sosai wanda mutane za su iya duba su san cewar kina ƙoƙari. Na san za su ga fina-finan ki wanda za su gani su ma muna tunanin cewar zaki taka rawa sosai da sosai. To in Allah ya yarda ba da jimawa ba insha Allah. To Allah ya nuna mana. Kuma Allah ya taimake ki kamar yadda ya taimake ki a wannan sana'ar, duba da cewar kin baro garin ku kin dawo wani gari kina wannan sana'ar. To da ƙarshe wace irin shawara ce zaki baiwa waɗanda suke da sha'awar shiga sana'ar ko kuma waɗanda suka shiga yanzu suke sababbin shiga? Gaskiya shawara ta ita ce duk wanda ya shigo masana'antar Kannywood ka ce ka ɗauke ta, in dai haka ne a matsayin sana'a ka ɗauke ta, to ka riƙe ta a matsayin sana'arka. Saboda da ka sa wasa a cikin abu, in dai kana son ka cimma burinka a abun, ka daina sa wasa. Amma da ka ci wasa za ka sawa, in ka shiga nan ka sa soyayya me ka shigo industry ka ce za ka yi soyayya, za ka yi soyayya za ta sha hankalinka fa, ka daina yin abun. Amma in ka ɗauki abun da muhimmanci, kuma wa'anda suke wurin masu girma ka ba su girman su, za ka ga komai ya riga ya to maka a sauki. Saboda gaskiya harka industry ce abu ce mai kyau, idan ka shigo da abu kyakkyawan niyya za ka ga kyau ɗinta. Kuma shawara ta ga wa'anda ke ta zage-zage don Allah su daina, saboda abun in baka da tabbacin shi kaka yanke hukunci. Saboda ko
manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce zargi haramun ne, saboda zargi ne baka gane kanka ba. Zargi haramun ne, kenan bai kamata suna zargi ba, saboda inda ka tabbatar da abun wannan kan ko ka tabbatar da shi an ce ka rufa ma dan uwanka asiri. To amma baka tabbatar ba kuma kana gai, kuma duka zaka kama duka complete ka hada ka ce duk ai haraka ba tsaci ake yi me kenan ka ci da haƙƙin wasu wanda ba su yi, wanda sun ka shigo suna yi sun bata musu suna sun ci da haƙƙin su. Da Allah masu yi shawara ta dan girma Allah da roƙo na ku daina, saboda in ka zo in wani ma abu za ka yi shi tun daban, amma haraka industry ka rike haraka ka, saboda industry wata abu ce mai muhimmanci, wasu na dibinta da kima wasu kuma ba sa dibinta. Amma yadda za ka yi kai ma ka ɗauki matakin da zai sa wa'anda suke dibinta abin banza ce su daina dibinta a haka. To masha Allah malama Balira, muna godiya sosai da kika amsa gayyatar mu, kika zo kika kasance tare da mu a cikin wannan shirin na duniyar taurari. Duk da cewar a maganar da kika yi ta ƙarshe kin yi kira ga masu duban cewa wai ta harkar industry idan mutum ya shige ta kamar harka ce ta batsa ko kuma harka ce ta rashin mutunci. To gaskiya ya kamata mutane su rika sa idanun fahimta ga wannan lamarin. Kada ka yanke hukunci cewar waya a duk wanda yake wannan sana'ar ya zo ne da wani lalaci ko wani abu, a'a ba haka bane. Suna yi ne domin faɗakarwa kuma suna yin sana'ar su ne, kuma ya kamata a ce ka yi musu kyakkyawar fahimta. Muna godiya sosai da fatar idan buƙatar sake gayyatar ki ya zo maka ƙara gayyato ki za ki amsa muna gayyatar. Insha Allah. To masu kallo a daidai wannan lokacin za mu takawa wannan shirin namu burki, anan muka kawo ƙarshe a cikin wannan shirin na duniyar taurari da muka kasance tare da baƙuwarmu wato malama Balira ko kuma in ce Balaraba a inkiyarta. Sunana Jamilu Musa Mai Shanu, kuma ni ne na kasance da ku a cikin wannan shirin. Hakan nake muku fatan alkhairi.